nan shot ɗin duk a cikin ita ga ɗaukura su. Jamila uwar gida. Baji yau kenan. Wannan shine Usain Fish. Kamera ma madalla dai. Muje. Muje. Jaruma Jamila. Director. Muje wasa. Ai haka din. Wannan shot din. Kai din. Na huce. Ya yake da suna? Kusan da kai. Ya yake da suna? Ba ni ba ce wallahi. Abubakar Muhammad. Madalla dai zuwa da thank you very much. Su wane ne waɗannan? Ya ci joni? Ya sunan ki? Mansura. Kefa? Ruki Larki. Wancan fa ya sunanta? Sunana Sad Baby. Oh, Larki babu. Ya kai. Yes. Nan shot ɗin duk a cikin ita ga ɗaukura su.